sunana Sulaiman Ahmad, ina kuma aikin takalma a kan titin Hausawa Sabon Titi wanda yake a mazaɓar Babban Gizo under Tarauni Local Government. Abin da ya ja hankali na yin wannan aikin abubuwa suna da yawa, magana ta Allah. Daga cikinsu ita rayuwa kullum kakka dogara da gwamnati, domin gwamnatin mu ta ƙasan nan ba wai damuwarta al'ummarta ba asali. Abin da ya dame ta abin da yake ci gabata, to kuma karkace lalle sai ka yi rely da aikin gwamnati, domin aikin gwamnati wani aiki ne da yake da ƙa'idaddan albashi, wanda idan an biya ka a watan nan da shi duk za ka yi bukatunka, ko da ba zai isa ba sai dai ka ci bashi. In kuma ba ka ci bashi ba sai dai ka haƙura da wasu bukatun ko da important ne. Amma ita advantage ɗin sana'ar hannu, Allah zai iya buɗa maka ka samu sama da abin da baka tunani, har ka yi bukatunka, har ka ajiye wani abu. Duk da dai tana kasancewa da ƙalubale, duk sana'a ta gaji wannan, yau ka samu gobe ka rasa, wannan daga Allah ne. Kuma za ka iya samun abin da Allah ya buɗa ma, wanda in kai tattalinsa sai ka fi watanni kana amfani, sai ka fi wata kana amfani da shi. In kuma ta juya maka wai za ka iya zuwa ranaku 2, 3, 4 ma ka zo, haka za ka koma ba tare da ka samu komai ba. Dama rayuwa haka take, yau da gobe sai Allah. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalinmu kenan. Sannan kuma in mutum ya ce lalle sai aikin gwamnati, sai ka ɓata shekaru 2, 3, 4 kana nema, wani ma sai shekara 10 yana nema, wallahi Allah bai sa ya samu ba. To kaga ƙalubale ne. To amma in dai ka ce za ka yi sana'a cikin iko na Allah, sana'ar nan da ka ce za ka fara, in Allah yadda ba za ka rasa mutane ba daga ko'ina da za su kawo maka aiki. Abin da za ka riƙe kawai aikinka gaskiya da amana. Lokacin da mutum ya baka aiki, ka tabbata aikin nan da ya baka kayi mai shi yanda ya kamata, kar ka yi aiki na ha'inci. Lokacin da ka ce za ka yi aiki na ha'inci, ko ka samu abin ba zai maka albarka ba, kuma ƙarshe zai tauye maka sana'arka, kuma zai sa duk wanda aka kalla mai irin wannan sana'ar za a ke muku kallon halinku iri ɗaya. Kuma lokacin da ka tsaya kai abu mai kyau, zai taimaka maka wanda ya karɓa, idan ya je zai ma talla gurin wani ya ce a aikin wane yana da kyau, ka ga me ka samu ci gaba. To wannan shine ƙalubalen da ya sa na shiga wannan aiki, domin na tsaya da kaina, na riƙe kaina, na riƙe iyalina da kuma 'yan uwana, wasu har su more ni. Lokacin da na je koyar sana'a, ƙalubalen da na fuskanta, akwai ƙalubale na ɗaya, duk inda ka je aiki dole sai kai haƙuri da mai gidanka, shi ma sai ya haƙuri da kai. Kuma sannan sai a ranka ka cire zancen ka samu kuɗi, babu shi. Idan ka yi wannan abun, to in Allah yadda a harka za ka cimma. To da na je dole na fuskanci wannan ƙalubalen na rashin kuɗi. Haka wani sa'in abin da zan wanke kayana ma gagara ta yake, ko wani abu da za ka ɗan yi marmari ka siya ka ci, duk wahala yake. Balle ɗan wani kuɗi da za ka iya cewa ka ajiye don wata 'yar buƙatar ka ƙarama, wahala yake. To amma me, na yi haƙuri. Sannan kuma bayan wannan, shi kansa mai gidan da kake koyar aiki, abubuwa da yawa na halinsa sai ka kau da kai, domin akwai abin da me zai zama me, shi ma sai ya haƙuri da kai, to kai ma sai kai haƙuri da shi. Amma kai abin da za ka kalla kullum a koyan aikin, me ka je yi koyar. To lokacin da kai haƙuri duk ka kau da wannan, ka cire zancen ka samu kuɗi, kai tunanin rayuwarka za ka gina ta gaba, to Allah da za ka iya. To wannan abin shi na riƙe, shi ya kai ni ga nasara. Gaskiya nasarorin da na samu suna da yawa a cikin wannan sana'ar. Daga cikin nasarori da na samu a wannan sana'ar, na ɗaya, ta kai ni ga na yi aure. Duk wata hidima ta aure na da shi ne. Na yi aure, na mallaki fili, ginin ne dai Allah bai yi ba, ka san a rayuwa komai sai Allah ya nufa. Bayan fili da na mallaka, ina da yara guda 4 suna karatu, ga matata a ciki, duk muke ci mu sha da su. Sannan a shagon shi kansa akwai yara kusan 4 da suke koyar aiki, yau ma don weekend ne yawancinsu suna makaranta.
suna islamiyya sun tafi, shi yasa baka same su ba. Su ma kansu duk anan muke ini da su mai aiki. To na samu nasarori da yawa a cikin sana'ar da ba za su kirgo ba, banda abubuwan hawa da aka siya a canja, banda kuma abubuwan more rayuwa dai ba za su kirgu ba. Nasarorin da aka samu suna da yawa, sai dai mu gode wa Allah. Wasu ma za su zo su roƙi wani abu a gunmu su samu. Ba dai takalmi a gagarayi ba, amma kamar yadda ka sani duk sana'ar da aka ce tana da abubuwan yi da yawa kamar aikin takalmi, ta bambanta gaskiya da sana'ar tela. Tela kusan in ya yanka kaya a keke zai gama shi gaba ɗaya, amma mu za ka hau keke, za ka hau injin res, za ka zo ka yi yanke-yanke, za ka kai stamfi kasuwa, za ka ba da wani ɗinkin ma a kasuwa. To abubuwanmu suna da yawa, kuma za ka zo wani sa'in kamar yadda na ce ma bambancinmu da tela, wani zai baka aiki, zai iya baka kalar da za ka iya zuwa kwana 4-5 kana zuwa kasuwa baka same ta ba. Saboda mai mu aikinmu da bambanci, ba kamar mutum ne ya kawo kaya ya ce ka ɗinka mai ba, kai sai ka tafi da kanka ka nemo kala da za ta zama ta yi macin da wannan aikin da aka baka don ka haɗa da ɗau hankalin kwastoma. To wani sa'in za ka je babu, ko kuma za ka je neman kalar ka same ta a wani shagon sai kai ta yawo a kasuwa kan ka samu. Wannan ƙalubale ne. Wani sa'in kuma za ka je a ce maka ba a kawo ba sai ranar kaza, ka daɗa zuwa a ce ba a kawo ba, sai kai zuwa 4 ba a kawo ba. Wani kwastoma in mai fahimta ne, in shi ma akan sistem yake dai na sana'ar hannu, ya san wannan zai haƙura. Wani bai da fahimta zai ga kamar ka ƙi mai ne. To amma kamar yadda ka sani shi mai aiki duk inda yake ba kai saka kyautata wa mutane 100% ba. Wani sai kai haƙuri da shi a mu'amala da kwastoma. Lokacin da ka zo aiki, na sha faɗa ba wai a yau ba ko a gobe ba, duk lokacin da ka fito aiki ka yadda kai bawan mutane ne, za ka yi haƙuri da su. Kamar malami ne a aji, zai samu wani ɗalibi bai iya magana da harshe ba, wani kuma ya iya magana. To duk sai ka mu'amalanci mutane a irin wannan mu'amalar. In ka ce kowa sai ya zama yadda kake so, zai zama me ba kai ma nasara a sana'arka ba. Domin yadda Allah ya yi mu daban-daban, haka halinmu yake daban-daban. Shi ne wannan abin da zan ce maka. Jan hankali da zan yi ga 'yan uwana masu haɗa takalmi, jan hankali ne guda 3. Na ɗaya, dukkanmu mu da su mu riƙe gaskiya da amana da cika alƙawari. Na biyu kuma, ka yadda kai da kanka za ka yi wa kanka planning da za ka inganta sana'arka, ka tallata kayanka ta hanyoyin sadarwa, ka tsaya kai aikinka mai kyau. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, mutum ya wani asusu da zai ke tara wani abu da zai daɗa inganta sana'arsa, ya cimma ya ɗaukaka ta kai wani matsayi, ba sai ya dogara da gwamnati ba. Domin kusan mu halinmu guda ɗaya ne, kowa in ya tashi abu zai tunanin lalle sai gwamnati ta taimake shi. To kuma garin gwamnati ta taimake ka, sai kai ta jira lokaci yana ta ƙure ma, har ka zo lokacin da kuma shekaru sun ja maka, girma ya cin maka, zai zama mai ka koma aikin kamar aikin yunwa. Me yasa nake cewa aikin yunwa? In kai takalmi, Allah kake mai siya ya zo ya siya ya baka kuɗi, in ma baka samu ba za ka karyar da shi. To kaga ya zama aikin yunwa. Amma lokacin da kai ƙoƙari ka kai wa sana'ar ka fulanin, ka gina ta tun yanzu, lokacin da girma ya cin maka, maybe cikin yaran da ka koya wa sai kai santa da za ka ke sai da takalmi, su za ka sa su maka ka sara ka kasa ka siyar, ka je ma kasuwa ka kasa ka siyar. Domin ko mutum ya ƙi koya su, akwai shekarun da zai kai wannan aikin da yake ba zai iya ba, amma kuma bai sai ce zai daina ci ya daina sha ba. To dole sai ya tanadar wa kansa wata rayuwar da za ta taimake shi a gaba. Shi ne wannan jan hankali da zan yi ga 'yan uwana masu yin takalma a ko'ina suke. Gaskiya kuskure suke. Duk wanda zai dogara da aikin gwamnati, kamar yadda na faɗa maka asalin farkon ranar da muka fara yi da kai, kuskure guda biyu yake. Ita gwamnati idan yaranka ɗaya tana baka 10,000, to don sun zama su 20, ba fa ƙara ma za ta yi ba, in dai ba ka kai wani mataki na ƙari ba. Kuma sannan ita buƙatar gida kullum ƙaruwa take.
Kuma sannan in mun yi kallon wani abu ɗaya, sana'o'in da muke da su suna da yawa bila adadin, ba za su kirgu ba wallahi. Sana'o'i kala-kala ga su nan birjik, wacce duk wacce kai mutum zai zo ya siya ya amfana da abin, kai ya baka kuɗi. Wallahi ba za su kirgu ba sana'o'inmu. Amma ayyukan gwamnati da ake da su za su kirgu. Guda nawa ne? Sannan yanayin yawan al'ummarmu ya fi ƙarfin a ce mun dogara da gwamnati. Saboda in ba da gwamnati ka dogara ba, aikin a sana'arka da kake, abin da Allah zai taimake ka samu a wata ko sati, sai ka fi mai albashi na wata guda. Idan zai samu 50,000 a albashinsa na wata guda, ba zai ƙaru ba. Amma kayan Allah ya taimake ka a wani aiki da za ka yi na kwana 2-3, sai wannan 50,000 ɗin ta shigo maka. Kuma sannan sana'o'in su suka yi kaɗan. Tsabar sana'o'i sun yi kaɗan, ga wasu can da yawa ma an rasa masu. Amma aikin gwamnati, duk ma'aikatar da ka sani mutanen da suke cikinta sun yi kaɗan, za ka ga har temporary ake ɗauka. To amma me ba burgewa ba ne ba, matashi ya karatu sai ya lafke a gida, sai dai ya zauna ya kallo, wani ba zai fito ba sai 4 na yamma, shi ya miƙa takarda can, ya miƙa takarda nan, jira yake ya ji result ya zo ya shiga ofis. To ya shiga ofis da buri, shi yake kawo rashin gaskiya da yawa. Na shiga ofis da buri, albashi na bai fi 50,000 ba ko 20,000. Ina da burin rayuwa mai tsada, to dole sai kaga an ƙirƙiro harkar da za a ci haram, a ta cutar al'umma. Sai kuma ka gani dama duk abin da ba halak ba baya albarka. Lokacin da ya zamana na yi ritaya na bar wannan aikin, sai ka ga mutum daga ya yi ritaya, wani ka ba shi wata ɗayan farko sai ka ga rayuwarsa ta lalace, kai ka ce ya yi shekara irin 15 da ritaya. Saboda mai dama ba halak ɗinsa yake ci ba, ya haɗa da halak da haram, ita take iya rike shi. To yanzu kuma sai zamana babu ita. Kuma sannan kar ya manta duk wannan abin da ya sai ya je ya gurfana gaban Ubangiji ya mai bayani. Sannan kuma duk a sana'a ba wacce ya kai sana'ar hannu albarka. Duk abin da ka sarrafa da hannunka shine asalin halak da zaka ci mai kyau, ya fi komai albarka. Shine dai ni jan hankali da zan ga matasa, kar a dogara da aikin gwamnati, ka yi takama da ya ƙaramar sana'arka da kake, sai Allah ya sa mata albarka ka kai wani mataki. Kuma sannan kana so ka huta, ka kalli na ƙasa da kai, ka kalli na sama da kai, sai Allah ya taimake ka a rayuwa. Shine abin da zan ce. Akwai wani abubuwa dai da zan ɗan magana a kansa a taƙaice. Na ɗaya, abubuwan da muke fuskanta, akwai tsadar kayan aiki. Kayan aiki ya yi tsada, sannan kuma muna fuskantar ƙalubale ga kwastoma. Kuma ba zan iya cewa ƙalubale, ba zan iya cewa son raina mutane. Duk wata sana'a da mutum yake ko wata mu'amala, shi kansa ya san kaya sun tashi. To amma me, mutane in sun zo gurin ka so suke ka musu aiki lalle yanda son zuciyarsu take. Abubuwa, wani abin muna siyan sa naira 1,000, yanzu ya koma 2,200. Wani abin muna siyan sa 2,000, ya koma 3,500. Ga su nan ire-irensu da dama. To amma duk da hakan mutum gani yake in ka faɗa masa ka mai tsada ko kana takurawa da yawa ta ɓangaren kwastomomi kenan. Amma shi da za ka je kan sana'arsa, so yake lalle yanda ya faɗa ma ka siya. Abin da mutane kawai suke iya zuwa su siya ba sa ƙalubalen tashi, kayan masarufi ne. Saboda su suna ganin in ya tashi yau, gobe duniya duk za ta sani. Saboda wannan abinci ne, amma da kuma kayan gine-gine. Amma ire-iren harkar mu za ka ga mutane suna ta ƙalubale na sarrai, bayan kuma sun san abubuwan nan ya tashi. Sai kuma ɓangare na biyu game da gwamnati, ba wani tallafi da take bamu, ba wani gudunmuwa da take bayarwa a sana'armu. Ya kamata a ce gwamnati, ko da ba za ta taimake mu ba, ya kamata ta yi mana wata santa a Kano, kamar yadda ake zuwa abu ana siyo kaya, ana kashe mutanenmu a hanya, ana tare su a musu ƙwace, suna zuwa a fargaba kuma su siyo kayan nan cikin tashin hankali. A ce gwamnati ta yi wata santa a Kano da za ta ke kwaso kayan nan ta kawo Kano ta jibge su. Lokacin da ta kawo su Kano ta jibge su, 'yan kasuwarmu za su siyi kayan a nan da sauƙi, su ma za su siyar mana da sauƙi.
domin idan za a kalla da an kai zancen takalmi, idan ka ce Italy, Spain a Najeriya, takalmin da za ka fara sawa a arewa sai dai ka sa kofar Wambai, amma sakamakon gwamnati da ba ta tallafawa harkar teburis da ita, yanzu ya zama na 'yan aba sun kwace harkar, sun fi mu kayan aiki, za su yi takalmi da zai fita ya fi namu kyau kuma da sauƙi, saboda mai su gwamnatinsu tana tallafa musu sai kayan aiki, za ka je kurkusa ka sai abu kaɗan ka yi aiki cikin sauƙi, amma mu ya zama na gwamnati ba abin da take mana, ba ta wani ba da gudunmawa, hasali ma sai dai nakan da kake da shi a nemi a karɓa, za a zo a ce ma ka ba da haraji, kai ba taimaka ma a kai ba, ka ga me ba a baka da hannun hagu ba ma balle a karɓe da na dama, ya zama na an ƙwace naka ba a baka ba, kuma ba a taimaka maka da wata hanya da za ta sauƙaƙa ma ba. To ya kamata a ce duk ire-iren wayannan abubuwan da muke aiki da su, gwamnati za ta kawo mana su, ya zama na za mu yi aiki na zamani. Sai kuma ƙalubale na biyu ga masiya takalmin, su kansu ba kowa ya damu da ya sa takalmin gida ba yadda ya kamata, sun fi gane su sai na waje, kuma abin da zai baka mamaki, za ka yi takalmi a nan ya fi na waje tsada, za kuma a kawo na wajen ya fi naka kyau, ya fi kuma naka araha. To kaga shi kansa ƙalubale ne, kaga me yake kawo wannan, material ɗin da suke aikin ya fi namu sauƙi, to duk lokacin da mutum ya samu kaya da sauƙi dole ya aiki da sauƙi. To mu ba ta inda ake tallafa mana, ka samu kaya da sauƙi ba ruwan gwamnati, ka siyo tsada kai aiki tsada ba ruwan gwamnati, kuma kullum gwamnatin nan tana ikirari a inganta sana'ar gida, kuma sannan bata ba wa sana'ar gidan wata gudunmuwa ba. Kaga ƙalubale ne, an je an siyo takalmi tun daga China, an siyo shi a naira 900, an siyo shi 800, an siyar 1000, kai ka zo kai naka 1500, kuma amma a zahiri nakan ya fi nasu ƙwari, amma finishin da ɗaukar ido da ƙyalƙyali nasu ya fi naka. To dole shi yake sa mutane sai dai su ɗibi wancan, kai ba za su sai naka ba. To shine waɗannan abubuwan da To